Sheikh Albani Allah ya masa rahama, Albanin Zaria, ba na manta a 2005 na ko 6 mun je aikin hajji, muka shiga muna zagayawa cikin maktaba labirari da shi, yana ta nuna min haka littafin Albani, yana cewa malam ka sai wannan to mai sauraro ka manta danna mun subscribe da alamar karawa domin samun sabbin shirye mu da zaran mun daura. Ya ba da shi a bari mu siya, malam ka sai wannan kaza, kuɗi ne yazo da su a haka, yace ko riga ɗaya ba zan siya ba, duk littafi zan siya. Muna cikin zagaya sai yace malam kana da kyamara kuwa ta rikodin karatu? nace wallahi ban da ita. Ya aka nace muna jira sai an zo an dauka. Sai ce ka sai kayarka. Yace ni ina da kyamara, ina da kaza. Wallahi Allah ji malam Albanin Zaria shine mutum na farko a Saudiya da ya kwadaitar da ni kudin guzuri na je na sai wata kyamara riyal 999, ita ce first kyamara da na fara siya ta daukan karatu. Shi ma ita yake amfani da ita, ba na manta har yanzu in na ganta sai na tuno Albani. A Makka a Aziziya muka je muka sai ta. Bayan mun gama ya je ya haɗa mu da wani albajirin Albani, ya ce mu je mu haɗu mu gaisa da shi. Ka duba yau karatun Albani amfanin da yi da baya rikodin. Malam Albani da kansa yake tafiya da rediyonsa, idan ya zo zai karatu lokacin kasa sai ya ajiye, sai ce kai kar ku fara bari sai na danna tukunna, bas sai danna. Duk za ku ga rediyo a gabansa da kyamarar da gani tasa ce har yau har gobe. Ku duba yau Allah ya masa albarka aka bude Albani baban Allah nan da na sani Malam Muhammad Awwal Adam Albani rahmatullahi alaihi shine ban san wani mutum a yan uwana ahlus sunna a Najeriya ba da ke iya daukan dukiyar aljihunsa a matsayinsa na malami ya kashe wa addini irinsa ba. Ni ban san mutumin ba, ban ce babu ba amma ban sani ba. Me iya yiwa akwai wani, amma ni Allah bai nuna min wannan mutumin ba. Mutum ne da bawan Allah nan ya gina makaranta Albani Science Academy, ya kashe kudinsa akalla miliyan 120. An kai matakin da an kashe wannan kudin Albani bayi da gidan kansa na miliyan 5 da zai shiga cikin rayu. A duk duniya bai mallaki gidan da zai shiga da iyalansa ba. Har ya gina wannan makarantar a gidan haya yake da matansa guda 4 suna kwana a gidan haya ne. Amma ya gina makarantar ya kai naira miliyan 120. Na taba masa nasiha na ce haba malam, dole ya zama muna da tsari, dole ka nemi. Malam Albani yana kurkuku a daure lokacin da aka yi masa wancan sharri, yana gidan yari. Wasu daga cikin ɗalibansa irin su Malam Abdulra'uf sun je gaishe shi, sai ce in kun koma gida ku taho min da kuɗi naira 75,000. Yana gidan yari fa, yana ta kansa tukunna. Aka kawo masa, yace shi da Abdurra'ub yace wallahi ya ji dai maganar kuma ya ɗauka, amma yana ta tunanin mai malam zai da kuɗi a gidan yari. Yace amma haka suka je suka kawo masa kuɗin. Ashe 'yan gidan prison ne wanda suka zauna tare. Sai a cikin hira sai ya tambaya, kai me ne matsalar ka ne? Ce wallahi malam akan 10,000 aka daure ni. Yace me sunan ka? Yace wani kaza, sai ya rubuta. Wani kai kuma fa? wallahi malam 15,000 ne. Sai ya rubuta. Shine ya rubuta list din waɗannan yara. Shine da aka zo sai ya ce a kawo mar kuɗin, ana kawowa shi fa yana daure fa, amma kuma yana sunta wasu. Allahu akbar. Yana daure amma yana me? Yana sunce wasu. Bayan da aka kawo sai ce wannan kudin sun yi kaɗan, a ƙara kawo masa ninkin su sau 2. Aka sake kawo masa 100,000 ya sake zuwa gaban shi controller na prison ya ce wane da wane da wane da wane su ma na biya musu duk a sake su. Waɗanda ba sa samun abinci sai nemi excuse a gurin ma'aikatan prison din, sai ya aika da kuɗi waje sai a yi odar abinci. Odar abinci sai ce kowa a raba a bashi. Haka ya dinga yi a prison. Ranar da aka zo belinsa za a fitar da shi don aje a ci gaba da shari'a, sai ga 'yan prison suna kuka suna cewa sun rabu da ubansu. Tun da suka zo prison din suka ce ba su taɓa ganin mutumin da ya zo ya nuna tausayinsa, ya nuna jin kansa, ya nuna alhininsa akan damuwarsu ba in ba Malam Albani ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Saboda karka raina aikin alheri, kai zai maka rana. Jama'a to haka wallahi yanzu waɗannan abubuwan da Ɗahir Bauchi yake wallahi mu mun jefa mishi
kalubale yazo ya gabatar mana 'ya'yan nashi guda nawa ne suka haddace Qur'ani, shi kanshi yazo a zauna da shi a jarabawar shi idan zai iya kawo mana Qur'ani lafiya lau. Tafsirin alqur'ani da kashi yake tabbatar da cewa ka haddace alqur'ani. Yara ne mu jama'a, zaka rena hankalin mutane? Istihdarin ayoyin da kake fassarawa baya nuna ka haddace Qur'ani. Ku kiyaye jama'a, Qur'ani wani irin littafi ne wanda haddar wasu bangarori nashi daban da kuma haddace shi daban, sannan da kuma zaman haddar ta zauna. Kowannen ku ya je da aka rude shi aka yanka mai rago ya haddace Qur'ani a garinsu, ya ga cewa an kashe rago ne kawai, an zalunci rago, ko daga cewa da gaskiya haddace alkur'ani. Wallahi jama'a mu daina yin ƙarya jama'a, saboda ga sunan dai ana ta sa wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace Qur'ani. To shikenan me ya kai kuma a ce wai daga wani ya auri yar shi, ita yar ta haifi ya, wai ita ma yar a cikin shekarar ta 6 ta haddace Qur'ani. Shekara 3